Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Bidiyon namu na yau zai bayani ne akan yadda zaka samu kyautan katin kira, ma'ana free airtime, wanda wannan katin zaka yi amfani da shi gurin sayan data ko tura ma wani dan uwanka ko amininka. So da farko idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel tamu, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗaura sabon bidiyo a dinga sanar da ku akai-akai, kuma ku share na wannan bidiyon domin yan uwa su amfana. So da farko ana so ka je ka nemo wato Play Store ɗinka ko ka mallaki Play Store kamar da zan shiga nawa. So bayan ka shiga Play Store ka danna gurin searching sai ka rubuta wato Music X kamar da zan rubuta. Bayan ka rubuta wannan sai kai clicking akai zai baka wannan application ɗin kai tsaye. So bayan ya baka wannan application sai ka danna install, sai ka jira na dan wani lokaci zai buɗe ma wannan application ɗin, baya da nauyi zai buɗe nan take. So bayan application ɗin ya gama install kamar haka sai ka danna open. Bayan ka danna open zai nuna wani option sai ka sa allow, sai ka jira zai buɗe ma kamar haka. So bayan ya buɗe ma kamar haka guri na inda za ku ga an sa country sai ka zaɓi kasar da kake, misali Najeriya, sai ka danna OK. So bayan noma ga guri ne za ku gani a ƙasa inda aka sa playlist, sai ka diba a ƙasa ga guri nan playlist sai ka danna, zai nuna ma wani option sai ka sa time. Yawa sai ka danna wannan spin ɗin da ya nuno ma. Bayan ka danna wannan spin ɗin abin da za ka yi shine ka ɗan jira shi. Yawa bayan ya nuno ma haka abin da za ka yi shine ga guri ne inda za ku ƙaro na bugawa sai ka danna go now, sai ka danna nan gurin. Yawa bayan ka danna nan gurin abin da za ka yi shine ka jira zai nuno ma wani option. So sai ka yi clicking na inda za ka ga aro na nuno ma kai tsaye. Wato bayan ka danna shi zai kawo ka a Play Store kai tsaye. So ga gurin za ku aro ya buga sai ka danna gurin zai kawo ka wannan option, wanda wannan option shine zaka yi bayani game da application din su idan ya burge ka. So bayan ka gama wani dan bayani takaitacce game da application sai ka danna posting. Yau bayan ka danna post abin da zaka yi shine wannan shine komai, wannan shine ribar ka, wannan shine zaka yi screenshot kai tsaye. So da ka yi screenshot din wannan abun ka gama sai ka dawo wannan application din naka na Music X. So bayan ka danna ga gurin da za ku ansa posting sai ka taba gurin. So bayan ka clicking sai ka danna go upload inda aro ya danna zai kawo ka gallery a nan take. So bayan ya kawo ka gallery abin da za ka yi shine wancan screenshot din da kai a Play Store na wancan bayanin da kai wato na application din su sai kai clicking nashi zai nuno ma haka. So bayan ya nuno ma haka ga gurin din za ku ga na danna wato inda aka sa submit, sai ka danna gurin. Yawa bayan ka danna sai ka jira zai nuno ma kamar haka. So bayan ya nuno ma haka sai ka danna ga wurin da aka sa get, sai ka danna gurin. So wannan hanyar idan ka bi amfani wato da multi-space za ka iya samun katin sama da naira 1000 a rana. So sai ka danna gurin da aka sa get. Yawa bayan ya nuno ma kamar haka abin da za ka yi shine ga guri na inda aka sa wallet sai ka taba gurin. Yawa bayan ya buɗe ma kamar haka abin da za ka yi shine ka danna gurin da aka sa ga guri nan withdraw, sai ka taba gurin. So bayan ka taba gurin zai baka wannan option. So Airtel, MTN, Glo na mobile, da wanne kake aiki ko da wanne kake son ka tura wannan katin, sai ka zaɓi iya network ɗin da kake so ka tura wannan katin. So bara mu yi amfani da wato MTN, mu saka wannan number mu tura wannan katin. Yawa sai ka danna ga guri ne inda aka sa next, sai ka danna gurin. Yawa bayan ka danna za ka yi confirming in tabbas wannan number ce ba kai kure ba, sai ka koma sa wannan number da ka sa wato a nan gurin, sai ka koma sa ta. Yawa bayan ka sa number sai ka koma danna ga guri ne inda aka sa next, sai ka danna gurin. Yawa bayan ka danna ka yi confirming number ka daidai take, sai ka danna gurin da aka sa OK. Yawa yanzu kamar da kuke gani sun riga da sun tura mana wannan katin. So sai mu wato yi checking mu gani idan sun turo mana wannan katin. So yanzu ga wayar da na turo mu wannan katin kamar da kuke gani, bari in ja wannan option na sama. Yanzu kamar da kuke gani katin ya shigo a wannan wayar. So idan kai amfani da multi-space kai adim na wato account, misali kai adim na account 5 ko account 10, so da rana za ka iya haɗa katin naira 1000, naira 2000 za ka samu wannan katin. In dai kai amfani da wannan hanyar da nuna ma, su kai amfani da multi-space za ka samu kati sosai. So kada ku manta ku danna mun subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗaura sabon bidiyo a dinga sanar da ku akai-akai.